baki bani. Zuciya ta aminta fada da ke ne ba zan sanya wata ba. Adana min soyayya ka san da zamani na da armashi. Ka ishin ƙara rayuwa bayan kai ba zan kulla wannan ba. Bayan kai ba zan kulla wannan ba. Kin ga shi so misali kake gare shi ba sa gidayewa. A kasina sakwai yawa tsakiyar sarai ne da mutuwa. Tafiya ba ta yiwuwa babu ke cikin waka rayuwa. In kina musu ki gwada ba abin da ba zan yi kanki ba. Ai kamar juma ne da ɗan jumai ne da kai mutuka raba. Mun zaman koje ne da hanta da ne da kai waye zai raba. Tanadin sanda dai wa ruhin kali ba zan girgiza shi ba. Ka wuce wasu asamare ba za su kamo kafar ka ba. Na ji daɗin irin kalaman kina saka min na zuwa. Wanda zai bani shawarar kinki ne da shi ba majituwa. Na da sirri a zuci amma wuta ta so na ta ruruwa. Safar halayenki suke zama ne ba wannan abu ba. Wanda zai ce na barka yayi wa kansa domin yana ruwa. Ba ni dama mu dama don zamanin mu baya biɗan gawa. Gaskiyar lambari ake nasa a gangara in akai hawa. Yaudarar so da ƙauna ban san amin idan ban iya ta ba. Da gani ba ta hambaya ha, ya zuce ban warjiya ha. Zuciya ke na bari na yin farga bakin zama mai farin jini. So na gaskiya ba haya ha, ko kuɗi ba ya saya ha. Sannu mai martaba ba ka halin da ba ka yi min so na gani. San kiye ba zata zuci ba kya fita kuma na tabbata baki na zama gwangwani. Za ka fara gyaɗa a ciki ka gaɗa ka yi kamun haɗa.